Da Allah malama dakata. Ashe ke munafuka ce ban sani ba? To munafunci me na ma? Au, kin ma manta abin da kika yi? Ke daman kina soyayya da wannan gajan yaran dan renin hankali Abdul ban sani ba? To waye Abdul? Au, tambaya ma yake waye Abdul? Kai, ku daga min ita. Kai wani irin su daga ni? Au, haka kika ce? Ku daga min ita nace da Allah. Ku daga min ita. Kuma Allah kin ci sa'a kawai dan ina son ki amma na rantse da Allah ko wallahi da yana sa sun daga min ke sun buga min ke da kafa. Bara in miki wani last wani na rantse da Allah duk wanda na ƙara ganin ki ke ba ma Abdul din ba duk wanda na ganki da shi a makarantar nan wallahi Allah sai nayi abin da kowa a makarantar nan sai ya dafa kai wallahi na gaya miki wannan ya zame miki last wani wallahi in ba haka ba na rantse da Allah sai ki yi mamakin abin da nake wallahi. Cutar so cutar so cutar so cutar so san ba ta da Siyama Tun ba kina ta magana ana ta sallama har su uku amma sun zama biyu shuru kina ta faman kina. Bari ya ba. Kin san da akwai iyayen Akwai abin da ya mai gaskiya kuma abin da ya cikin aji ko da shuru kina faman kina. gaskiya akwai abin da ke ba. Me ya kuma ne ce yansu? Da ta mutum ma su ne duka ba. Ni ban bai shi gaskiya ban ce ina san shi saboda har yanzu ban gama kanin da sa Gaskiya in dai abin da gaskiya abin yaro ne hankali ba gaskiya kusa nan ba ta san ba. Don kuwa aji ma irin da ya kuma gaskiya da kai gane shi. Ni shawarar da zan bai in dai dawo ni kan yi amsa mutum shi ne amince. Gaskiya abin da ya yi matsala. Makwai gaskiya shawara da ba. Wani ya fita so da ta mu je cikin jama'a mu zauna wannan zaman adam yake yi ba. Amma duk akan yarinya ne gaba kake da maka. Amma san me mata ba duk gaba da ta tuya mata. Wai an marin ka. Ai ni abin ne ma ya bani mamaki wallahi. Wai akan wannan yaron wai ni za ta mara? Ni za ta kalli tsabin ido na ta mara shekara nawa muna soyayya da ita. Ni fa ban ma san me mata ba wannan yaron. Gaba ɗaya ta tuya min baya wannan yarinyar amma Baba, ya ne? Mutumi na ga kai takumi ne. Allah ka rabu da ni fa yau ba kowane abu nake sani. Ba na son jin kowace magana. Wani labari na kawo ma wanda ya shafi budurwarka da wannan gayan. Wanne ba? Wanda aka mare ka a kansa? Ina jin ka. Wai ba an kawo wata sabuwar ɗaliba wata doguwa kyakkyawa makarantar nan ba? Wacce aka ranar Monday ke wata doguwar yarinya. Na gane. Ka gane ta yi? Na gane ta. Wai soyayya suke da Abdul. Abdul Kai, Abdul ba. biyu kenan. Gaskiya wannan yaron ba kai so yake fa ya gama da ni wannan yaron. To yanzu za kuke ganin za a yi. Ina da wata shawara da zan baka. Okay, ina jin ka. Bara sirri ne ka. Shi din kawai magana. Kana ganin komai zai zama Shi kenan kawai an wuce babu. hakan zai Aboki ne kawai. Gani. Yawwa, kin san me yasa na aika a kira min ke? A'a. Na lura ke ba uwar ɗaliba ce a makarantar nan ko? An kawo ƙorafe-ƙorafe da dama akan ki akan ana ganin ki da wani ɗalibi a makarantar nan. Da haka ina so ki faɗa me alaƙar ki da take tsakanin ki da shi? A'a.
Hausa ba ni da wani alaƙa da shi kawai dai abokin karatu na ne shi ne kawai. Kin tabbata? Haka. Ke? To shikenan. Zan yi bincike. Idan har na samu akwai wata alaƙa da take tsakanin ki da shi bayan wannan, ranki zai ɓaci sosai. Siyama ta ya kike? Lafiya kalau Abdul na yi kewarka sosai. In ke kewa ta ni kuma in ce me kenan? Karki manta ko da yaushe kaunar ki narkuwa take a cikin zuciyata. Kaunar ki ni'ima ce mai tsarki da yalwatuwa a gare ni. Abdul ce kalamanka kamar gaske. Allah ya sa Cutar so cutar so cutar so cutar so san ba ta da magani. Sharon. uwarka, gobe ma ka kara da uwarka. Cutar so abin nan ni dai abin da nake faɗa ma yanzu yau gashi nan gashi ya faru. Shi yasa tun da ni na ce na daina kula kamar na saka za ta faru kai ka riga ka sa yaudara a zuciyanka kuma duk wanda ya sa yaudara a soyayya ba zai taɓa ci gaba ba. Sai bayar har yanzu sana da mararan ka har yanzu mai da sana son ka amma ɗalibi. Kai ne ka za ka. Amma ni wannan duk ba wani abu bane saboda ni ba ya ta za a yi wani yanzu ya ci zai tsara min rayuwata. Yacce na ga dama haka zan yi. cutar so cutar so cutar so cutar so Sannan Abdul. Ina lafiya? Lafiya mai yanzu. Wallahi alhamdulillah ina warware. Ai ba komai, ina ji a kaina. Me yasa ka ce haka? Saboda ina shiga sabogin su, na shiga sabogin su da haka ba zai faru ba. Dama ina so in faɗa ma wata magana. Sani fa? To gaskiya ka yi tasiri a zuciyata sosai yadda ba ka tunani. Gaskiya na gode. Abin nan da ya faru gaskiya na ji ba daɗi sosai da sosai. Ma komai, ana haƙura ne, duk ba wani abu. Amma yanzu ina kika nufa ne? A'a ba inda zani dama na fito ina neman nisa a ishani kuma ban gan su ba. To sai ki fasa kuma? Ina na to ba na ganka ba? A ware da ke ne. Na fasa. A ya kamata ki je. To ya ga gani kenan. Mu je na raka ki. To ko ke fa? cutar so cutar so
Saurin me kike haka? Lafiya? Ina zuwa? Malam dama gurin ka na so. To ina jin ki. Akan magana wai su mutar din nan. To me faru? Wallahi sun takurawa Abdul jiya ma wallahi da aka tashi daga makaranta da na fita na gansu da ƙirin sha a gurin su. To akwai wani abu da ya hada ni? Dama yaron nan baya ji. Ana kawo mana kisa-kisansa da yawa a cikin school din amma zan ji da kuɗi. Idan an fito break kake nisa zan neme ki. To malam da Allah ya taimaka. Okay ba matsala ba. Cutar so. Sai nake biya mu yau din nan malam na dan samu dama wallahi dan na ji ni garau a jikina wallahi noma ne marin nan kawai nake tuna Assalamu alaikum. dalla malama ne kawo ki nan gurin babu da ita Me ga ki nan wajen me kika zo yi? Na zo ne domin ba ka hakuri akan abin da na aikata maka sai dan je gida ne da na shiga. Dakata malama na san duk irin wannan abubuwan da mata suke wannan salon da kike. Na san kin ji abin da ya faru da wannan yaron ne shine zaki zo ki ce zaki faɗa min wata magana da zan yarda da ki. Babu yaudara ko daɗin baki ko kuma ƙoƙarin gyara alaƙa ta tsakanina da kai. Ko ɗaya babu. Kawai abin da na aikata maka ne na yi da na sani. Shi yasa na biyo ka domin in baka haƙuri. To ga sako zan baki. Idan kin je ki faɗa masa in dai ke rena yawo zabo na yawo. Wata ran sai an haɗu wannan sako na baki ki faɗa mai sai na mai abin da bai taɓa tsammani sai na sara shi wallahi. Don Allah dama ina so ne ka gaya min abin da ya faru tsakanin Usman da ƙawata. Ta cutar da zuciyata. Amin. Zuciya! Ko aljani ne furta kalmar so a kunnen Yusra to sai na kashe shi. Da Allah zai sa ka gane da ka daina bar ruwa a gonar da babu shuka. To yi bari. Me ma ce mata? Ba komai ne yasa nake amincewa da soyayya ta ba, illa dalili guda daya. Wallahi fa zan taba yadda ba. Kar ku da ina so ka bawa wannan magana. Oke, shikenan abokina zan ban maganar, amma ya kamata a ce ka san ya kamata. Na sani, ni kaina ba ƙaunarsa nake ba. Zuciya! Ko da shi dama ka ce 'yan ɗore suna da kirki. Tabbas ku kima ƙawa ce ta gari. Saboda haka ina roƙon Allah da ya haɗa mu da waɗanda su tsaya akan matsalolinmu. Kamar yadda kika tsaya akan matsalar ɗawarki. Idan ku hannu tafi ban ganka ba, ba zan taɓa yafe min zuciyata ba da ta sa na kamu da soyayyarka. Kada ki dagula mana farin cikin da muke ciki. Don Allah. Kaɗaitar zuciyoyinsu da kuma alakantuwarsu ya janyo turka-turka da ƙalubale. To ina jinki. Waye ya baki izinin zuwa inda ne? Dakata Usman. Mashiryin wannan shiri Ibrahim Breka Dorayi ba da umarni Muttaka Laziyo. Sai na kashe shi a daren nan. Ya faru ta shiga rudani da ƙaƙa na kai. Ta tashi hankalinta amma ko a cikinsa. Wannan bayanin idan ka je can sai kai mata. Kallon ku kaɗai shine zai fayyace muku amsar hakan. Za ku dinga samun wannan shiri duk ranar Juma'a akan YouTube channel mai suna Usman Nadi. Ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa a sha kallo lafiya. Makomar so, makomar so. Babu zuciya jikina, daga wadda ki bata mun lafiya, amma ni yanzu daga saki ba da gasa. Duk da cewa yau ne ranar da fara zuwa gurin ki hakan bai yana da tabbatar da kinki ba. wai shin wace ce ta canza ma tunani lokaci guda haka wallahi ka ba hankali kar ka je garin neman su ka fada mu Kaga Yusuf da kata. Sallah started his new activities. Magaji M Sharif concept present makomar so. Makomar so, makomar so, makomar so. Ga malam dakata
Kuɗin shaye-shayen ba mu kake yi? Kwaye in mun ce ku ba mu kuɗi mu siya ba mu kuke ba, wiwi ɗin ma da kuɗin mu muke siya. Makomar su, the infection of love for the young person, trouble of love, regretting and so on, all in makomar su. Best in coming years. Cutar so, cutar so, cutar so, cutar so, san ba ta da magani. Cutar so, cutar so, cutar so, cutar so.